Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da wani sabon ƙayataccen bidiyo wanda zan nuna muku yadda za ka yi downloading ɗin status ɗin WhatsApp a wayarka. Amma kafin sannan yana so ku yi subscribing channel ɗina sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafan bidiyo na su wuce ku. Kamar yadda kuka sani, wani WhatsApp ɗin ana iya downloading ɗin status ɗin shi ta ciki, amma wani bashin ɗin baya yi. To wannan method ɗin da zan nuna muku, kowane irin bashin na WhatsApp za ka iya downloading ɗin status ɗin shi da wannan method ɗin. Farko bari in shiga cikin WhatsApp dina, status. In kuka duba wannan status din, in kana so kai downloading din shi zaka taba wajen menu din nan na sama, amma me kuka gani? Babu download, saboda wannan bashin din WhatsApp din nawa ba zai iya downloading din status ba. To ya zan yi kenan in ina so na dau bidiyo da aka saka a status? To shine abin da zan koya muku. Farko za ka je file manager, file explorer na gashi, sai ka je can cikin WhatsApp folder, ka shiga media, gani nan a cikin media. To in kana so ka fito da folder ta status, sai ka taɓa mu, sai ka shiga show hidden files. To yanzu ya nuna min duk wasu files da suke a WhatsApp, wanda suke a ɓoye da wanda suke a bayyane. Can ƙasa ga statuses sai ka taba. To waɗannan su ne dukkan wasu media da suke a status dina, da hotuna da aka saka a status cikin awanni 24 da suka gabata, da kuma videos. Duk waɗannan bidiyoyin su ne na status dina wanda aka saka na buɗe cikin awanni 24. Misali, ina so na ɗau wannan bidiyon na status ne, ina so na yi downloading ɗin shi. Za ka iya ka danne shi, sai kai copy, ka koma baya ka zaɓi folder da kake so ka saka shi. Za ka iya fitowa ma a home page na file manager ɗinka ka paste ɗin shi, ko anan kai paste ɗin shi za ka gan shi. Kun gan shi nan? Wannan shine bidiyon da na sauke yanzu. To yanzu wannan bidiyon ina da access to shi, wanda ko cikin gallery ɗina na shiga zan ga wannan bidiyon. Ma'ana kamar na yi copy din shi kenan daga status folder zuwa kan wayata. Wannan ita ce hanya mafi sauki da zaka iya, da ake bi wajen downloading duk wani abu da yake an saka a status ɗinka na WhatsApp. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma sannan ina so in dai kana da wata tambaya ka yi a comment section, insha Allah ni kuma zan yi responding. Sai an jima.